Allah in yau ka fara zuwa wannan channel tamu ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shiri mai suna waye fi kuɗi. Sai dai ku ji cewa Rarara da Naziru sarkin waka cikin su waye fi kuɗi. Dan mun yi bincike sosai akan Rarara da Naziru, an gane wa ya fi kuɗi a cikin su. Abinda aka daɗe ana ta nema, ana ta bincike akan ci. Mutane suna ta musu cewa Rarara ya fi Naziru, wayansu kuma kan ce Naziru ya fi Rarara. Naziru dai yana da kuɗi, yana da gida manya-manyan gidaje, ga motoci manya-manya wanda duk Kannywood ana alfahari da irin motocin da Naziru yake hawa. Haka ma Rarara ma na da motoci masu kyau, da gidaje masu kyau, da kayan masana'antu masu kyau. Rarara dai tare da Naziru suna hawa motoci na alfarma kuma suna da kuɗi. An san suna da kuɗi. Rarara yana ba 'yan fim hoton motoci irin su Abale da Tijjani Asasi gama sauransu. Rarara mun san dai yana da kuɗi, haka shi ma Naziru, kuma ana alfahari da su. Naziru dai sarkin waka ya samu sarautar waka ne ta hanyar ta irin waƙoƙin da yake masarakai, aka ba shi sarkin waka. Shi ko Rarara ya samu karɓuwa wajen 'yan siyasa irin waƙoƙin da yake musu na siyasa, shi yasa ya fice a wajen waƙar siyasa. To ga dai sai dai mu gaya muku a cikin su wa ya fi. Ku biyo mu sanni a hankali za ku gane a cikin su biyun nan wa ya fi kuɗi. Ga dai tayirin Naziru za mu fara, a bisa in muka gama tayirin Naziru sai mu koma na Rarara, shi ma ku ji tayirin nan daga bisani sai ku duba mana a cikin su wa ya fi kuɗi. Naziru sarkin waka fitacce ne a mawaka a Najeriya. Kiɗansa ya ba shi lambar yabo iri-iri har da naɗin sarauta. Naziru dai an haife shi a jihar Kano, inda ya yi karatunsa kafin ya fara harkar waka a 2001. Naziru sarkin waka ya fara waka tun daga ƙuruciyarsa, bayan gwagwarmayar da ya yi ma mawakan Hausa har ya kai matsayin da yake kai yanzu. A halin yanzu har ya zama ɗaya daga cikin mafi kuɗaɗe a mawakan Hausa. Naziru dai ya sama kuɗaɗe daga harkar waka. Naziru yadda yake samun kuɗin yawanci daga waƙoƙin da yake yi kawai yake samun kuɗin shigarsa. An kiyasta kuɗin sarkin waka naira miliyan 100 kuɗin shigarsa da yake samu. A yanda wa'insu suke tunani Naziru shine mawaƙi na farko da ya fi samun kuɗi a harkar waka a yanzu da ake ciki. Mun koma dai da tayirin Naziru, yanzu za mu koma mu ji tayirin Rarara. Dauda Kahutu Rarara wani fitaccen mawaƙi ne dai a Najeriya, kuma ɗan asalin jihar Katsina ne. Dauda Kahutu Rarara ya fara waka tun a baya, daga bisani aka gane shi a shekara ta 2005 a lokacin da aka zaɓe shi ya yi ma APC waka. A lokacin ne aka yi fice aka san waye Rarara. Babu shakka Rarara ya samu kuɗi da yawa a wajen aikin shi na wasan kwaikwayo. Yana cikin jerin mawakan Hausa da suka fi kowa arziki a Najeriya. Bayan bincike mai zurfi akan tushen samun kuɗin mawaƙi Rarara kimanin naira miliyan 50 kamar a yanzu 2021. Bayan binciken da muka yi akan Naziru da Rarara, shin wai wa ya fi kuɗi a cikinsu? Ga da irin binciken da aka yi na Naziru da Rarara. Mu dai muna so ne don Allah ka mana comment Naziru ne ya fi kuɗi ko Rarara. Bayan ka mana comment ɗin hakan cikin su biyun, sannan za mu ƙara sabon shiri za mu zo muku nan gaba wanda za mu gaya muku a cikin su biyun wa ya fi kuɗi. Kada ku mance kuma kada ku shafa, kuna tashar duniyar mawaƙan Hausa TV ce. Don Allah in yau ka fara zuwa cikin ta ka danna subscribe. In ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Muna ɗaukar shirye-shiryen mu za mu sanar da kai. Kuma mun gode da zaɓar wannan tashar.